lamarin annaba zimun ne, lamarin annaba zimun ne, lamarin annaba zimun ne. Sarki Allah nake roko, ka tsaron sharri na shaidanu, ka tsaron sharri na kayina, magana na faɗe ta zanu, ko ina yabo jama'a su sani, kai ne ka sa hannu, wannan iko ne ka ne sirrin ahal bait na kama tsane ne, lamarin annaba zimun ne. Rabbana salati ikaninninka ya habibi sayyidi rasulallah, wadda rabbana ma ya shelanta a cikin musansa ya zama aula. Alihi a saniya da ‘ya'yansa kamar Ali can su nake talla, muminai kawai na san za su taya makiyansu sai dai su kushe ne, lamarin annaba zimun ne. Zakiya abun shuhada kaunar ka zuciya ta nan nashe, sayyidi a roƙa min jallalla a tsare ni sharri na yan kushe, na ɗaugulo ya sidi zani yi gini a saka na hannu da ya rushe, ta yadda in har ma'anar rera yabo jama'a su ce an yi niɗin ne, lamarin annaba zimun ne. Lamarin ma'aiki azimun ne, wallahi na fusu ba za ta ɗauka ba, sai dai shuru sai dai ya gani wani gane abin ba za na ɓoye ba. Ai kashe biyu ma'aiki na gani ka yi jaban nan, ni ba su kyautan ba, tun bar ni ne da kewa kawai sai ya wuce ido zai ci maburi ne, lamarin annaba zimun ne. Wani ɗauka kai ke cikin alam, za ku ga akwai masu sai tashe, sai ya bi habibi rasulallah, Allahu ne ta'ala ya koyar shi. Wazukur sai dai a ce ka tuna komai ma'aiki iya take shi, Muhammad ma'anarsa godewa Ahmad, Hamidu title ne, lamarin annaba zimun ne. Kai da kaɗai kai wa Allah a daidai bayan ka ba a ƙara samu ba, kai ne kaɗai an kama a jaraba awoyi kuma baka nuna raki ba. Yaushe ido zai gani ka ya manzana Allah ba da na halina ba, mu zauna ina maka hidima haka na fi so, kuma har cikin rai ne, lamarin annaba zimun ne. Wane ne idan har ya ce maka ko rabbana ba ya sauyawa, wane ne idan har ka kamu da ƙaunar shi ka gama wayewa, wane ne ya je har cikin fadar Allah kuma ba a gurudewa, wane ne aka ce da shi komai ma kai in har ka yi shi normal ne, lamarin annaba zimun ne. Wata rana sayyidi Ali na yin magana akan shi Rasulallah, sai ya ce wata rana idan mun je yaƙi da ko fara duwalla, sai ya ce idan yaƙi yayi yaƙi sai na koma bayan nabiyillah, shi kadai ne wanda ke yaƙi samansa ƙasansa ko inansa perfect ne, lamarin annaba zimun ne. A Uhudu wallahi an ga maza na san ai Hindu shaida ce, mai yaƙi akan taguwa kuma yayi a ƙasa kai ko yana kwanci, gashi mutum a
amma ayyukansa kawai sai shi in kare zance wata uwa bata haifi ɗan da zai yaƙi ma'aiki ya riba ne lamarin annaba zimun ne lamarin annaba azimun ne amma na zo ne a duba mun a taimaka a sanar da ni mene sirrin yaƙini a ƙara mu da sayida mabaruka na kuma kama kafa yan uwa a kuce amin Allah karis kar da mu da rasulallahi ya ranar kiyama ne lamarin annaba zimun ne masu ce da mu ma'aikin nan kamar mu yake dokuce da su izini isa su kira abin shiya masu ce da mu ma'aikin nan kamar mu yake dokuce da su izini isa su kira abin shiya Allahumma inni as'aluka roko nake ya zil jalalu wal ikrami tuba nake ya hayyu ya qayyumu Allah da girma kake ya manna fashara zakariya bi ya haya masu ce da mu ma'aikin nan kamar mu yake da su in sani isa su kira abishiya ina masu cewa manzan nan kamar mu yake rashin daraja da rashin kunya ga su ta tike ga ta ne baya in sun shirya mu gwada yar tike sai mu ce da su in sun isa su kira abishiya masu ce da mu ma'aikin nan kamar mu yake ku je da su in sun isa su kira abishiya wani marar rabo ya kira manzo kamar yan bulo irin ta wasiƙa haka ke nan ka saka manjala in ka cire wasiƙa mene amfani yanin bulo ƙur'ani ga shi ne wasiƙa ba su da tarbiya wa ya kira da mu ya yi masa shaida ta nan bayanake wa ya rike ƙasa a hannunsa ta ce da girma kake wane ne ya je fadar Allah ta nan bayanake sai Muhammadu Rasulallah kairil anbiya masu ce da mu ma'aikin nan kamar mu yake ku je da su in sun isa su kira abishiya na so a ce ya Rasulallah ana ma hidima na zauna a gefen kama yake cikin azama za ka iya aike ma'aiki ka ce na zo an jima za ka aiken ku kaza da kaza a dare safiya masu ce da mu ma'aikin nan kamar mu yake ku je da su in sun isa su kira abishiya ma'aiki ka duba ni da na hasken na Fadima da Sayyidi Ali zaki na Allah raba gardama
da Imam Hassan sarki na haƙuri gwanin hikima, ka ce ka aminta da ni lahira bani shan wuya. Salamun alaika ma'aiki ka wuce tsaunuka, salamun alaika ma'aiki mai cikar ɗaukaka, salamun alaika ma'aiki ka amshi duka baitika, min addu'a tafi da gajiya da ɗan kafiya. Masu ce da mu ma'aikin nan kamar mu yake, guje da su in sun isa su kira bishiya. In har an kaje kuna Allah da kai karɓa yake, dan Fatima yar lilan ka tuba nake. Kamar na arziki a cikin shu'ara kamar fiffike, ta yadda idan na inifin yabo na ji na iya. Masu ce da mu ma'aikin nan kamar mu yake, guje da su in sun isa su kira bishiya. Wane ne idan ya yi tsara Allah ya ce ni nake, wane ne idan ya yi jifa Allah ya ce ni nake, wane ne idan ya yi furici rabbi cewa yake, ba san rai ba ne komi ya faɗi mu mun biya. Nan wajen zan sa ya Allah roko nake, dan na faɗi ma domin sa sanatu ba nake, dan maular ku ne ni kun sani da rauni nake, Muhammadu Bala nake mai abuwa ina godiya. Masu ce da mu kamar mu kake